Soyayya ta toshe kunnuwa bani jira ta gyara rayuwa soyayya na duba na hanga an banga kamar ki ba an ce so sun so ne na ki ba zai tashi ba sai na cika miki alƙawari ko domin in uba dan na san ba sa sona take ko baki lura ba in ki kawo na tunanin ki ko gurin fira ba su bar ba ni kuma ba na yin ta su soyayyar ki nake hange kurkusa ka duba rigima mu ba mu gadanta ba dan hakan san ka yana girma zuciya ba ta ki ka ba malami na ne kai farko har a yau ban canza ka ba yaki a so ba ƙarya ba zan yi shi ko baka san da ba ko baka san da ba akwai sauran labari wanda san ban baki ba idan kina son ji ki maso da ni dan ba zai riske ki ba ki buɗe kunnen ki gyara zama zancen da zan baki san shi ba sakin ƙara zuwa kurkusa yanda ko kuda ba zai je ma ba ina kin fahimcin ba mai gane zancen ba Allah ma ba wanda ke so ya shigo tsakani wanda sai ya sha kasa sai ya sha kasa ka bani masauki cikin rai dan na ga alamun hakan sarai kulawa ta musamman taka ce dan ba za ka guje